suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Kudubar na yau jan hankali ne akan abin da ya shafi haƙoƙin mace da ya rataya akan mijinta, duba da yanayin yadda mafi yawanmu a yanzu muna sakaci da wannan da kuma wasa da abin da ya shafi tarbiyyar yara maza da kuma yara mata. Da haka muka zauna muka shirya wannan don tunasar da junanmu Allah tabaraka wa ta'ala da ba mu yi kiyayewa. Suka yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya wajabta maubannai da uwaye wato kyautata tarbiyyar 'ya'yansu maza da 'ya'yansu mata. Wannan ya wajaba ne akan iyaye maza da iyaye mata. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya haƙoƙin 'ya'yan nan da kuma matan a ƙarƙashin waɗanda suke zaune a ƙarƙashinsa, wato shi mai gidan. Amana ce Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai masa tambaya gobe kiyama kamar yadda za a masa tambaya akan abubuwa da Allah wajabta masa da abin da aka haramta masa. Yana faɗa mana cewa idan ɗan adam ya mutu to dukkan ayyukansa sun tsaya, babu wani abu da yake kawo masa lada a cikin ainihin wato a kan dinsa, komai ya tsaya tab. Yace sai dai abubuwa guda uku. Na farko yace idan kafin ya rasu ya yi sadaka da gudana, ko ya gina makaranta ko masallaci ko rijiya ana shan ruwa, ko ya dasa wani bishiya ana amfana da shi, to zai rika samun wannan lada a cikin kabarinsa bayan mutuwarsa. Da haka kenan ana nuna mana ni kokari mu ma mu yi wannan, ko ka gina makaranta ko ka gina masallaci ko ka gina rijiya a unguwa ko a gidanka ana shiga ana ɗeba wannan ruwa ana sha, ko ka yi famfo ita ana zamani ne da famfo in Allah ya hore maka, ko kuma ka dasa wani bishiya a kofar gidan ko a gonanka wanda bayan rasuwanka in mutane suna amfana da shi, to Allah subhanahu wata'ala zai ci gaba da rubuta maka lada har zuwa ranar da za a daina amfani da wannan abu. Na biyu, au ilman yantafa bihi, ko kuma ka koyar da ilimi, ko kana wani sana'a ka koya ma wasu, ko kuma kana karantarwa ka karantar da mutane ilimi, bayan wafatinka ana amfana da wannan ilimin. Allah ya ci gaba da rubuta maka wannan ranar kiyama. A wanda salih ya dubu, ko kuma ka ba ƴaƴanka tarbiyya da ya dace, ka tura su hannun malamai an karantar da su addini, sun san haƙoƙin iyaye a kansu, don haka suna maka addu'a bayan rasuwanka, to ladan wannan addu'ar zai rika rikanka a cikin kabarin ka, za ka samu wani ranar alkiyama. To bayan wayan abubuwa guda uku, idan baka bar guda ɗaya ba, shi kenan iya abin da kai ka tafi ya tsaya. Da haka mai kokari cikin rukun nan mu samu koda guda ɗaya ne ma'aikata. Allah ya ba mu. Ina godiya da Allah madaukakin sarki, ina neman gafararsa da zunuban da muka aikata. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, domin babu wanda yake gafarta zunubai gaba ɗaya sai shi Allah tabaraka wa ta'ala. Wa nas'aluhu al-afwa wal afiya, kuma muna roƙon a rangwamen Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulunci baki ɗaya. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, kuma mulkin samai da ƙasai yana gare shi, kan yabo da godiya sun tabbata a gare shi. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana, ina shaidawa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baban sa ne kuma manzon sa, wanda yake kira zuwa ga Allah a fili da goyi, ma'ana a bayyane kuma a hakika ya kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Bayan haka ya ku musulmai, hakika Allah madaukakin sarki yana faɗa mana cewa lallai ya aiko manzanni kafin ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayannan manzanni da Allah ya aiko, Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana wa ja'alna lakum azwajan wa dhurriyya, sun yi aure kuma sun haifi yaya. Saboda haka mafi yawa manzannin Allah suna da mata, cikin su waɗanda ba su da mata da ƴaƴa ƴan kaɗan ne. Mafi yawan su suna da aure kuma suna da ƴaƴa. Ya ishe mu dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mata, kuma mun sani yana da ƴaƴa, ya haifi ƴaƴa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka aure ya zama sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala yace wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum
ajal yana